ta dalilin wannan mugun abu da ta yi, wani la'antacce Allah ka tsine masa albarka, wani kirista ya ganta yaba da yaba sai ya zagi annabi ta dalilin haka. Ga abin da ya faɗa ya comment a ƙarƙashin wannan hoto da ta sanya, ku duba ku gani. Wannan la'antacce yake cewa, I am sure that if Prophet Muhammad was alive, he would love this. You are definitely doing well, Rahama. Keep looking beautiful in the eyes of Allah. Ya ce wai na tabbata ko annabi Muhammad inda yana raye zai so wannan abin. Hakika abin da kike kin kyauta, Allah ya sa ki ɗore a kyakkyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan kalamai sun munana daga bakin kafiri maƙiyin addinin Allah ta dalilin social media, wanda in gaba da gaba ne bai isa ya yi ba, domin ya riga ya san abin da zai biyo baya ba mai kyau bane. Amma ta dalilin abin da wasu watsa gari daga cikin musulmi suke yi, ya janyo wani kafiri ya samu damar da zai iya suka ga addinin Allah. Dan Allah, menene alakar da wannan baiwar Allah ta aikata na fajirci da kuma magana da ya faɗa na aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ku dan komai ba sai da rumun wadda ake ciki a yanzu na abin da ƙasar Faransa ta yi na ɓatanci ga manzon Allah. Wannan la'antacce ya samu dama, yana neman wata dama da zai fake da ita ya sauki manzon Allah. Bai samu ba sai ya fake da wannan. Kar ku manta a lokacin da aka yi gasar sarauniyar kyau a nan Najeriya, wasunsu sun furta magana irin wannan mai muni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ɗauke da saƙo mara daɗi kamar abin da yake faruwa a ƙasar France, da wannan shugaba na ƙasar France ya fito ya yi sakin baki akan annabi sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, wannan yakin da za a yi na ‘yan kasuwa ne. ‘Yan kasuwa ku ne kwamandoji, ‘yan jarida ku kuma ku ne harsashe. ‘Yan jarida mutane suna yarda da maganganunku da zantuttukanku. Mu yi amfani da wannan damar wajen yada wannan al'amari cewa dukkan wasu kaya nau'i na France musulmai su daina siya. Dukkan wani hurɗa alaƙa da kake da ita a France ka ajiye ta. Sannan ya kasance a duk rana kowane musulmi ya yi fasting, ya yi Allah wade ga wannan abin da mutanen France suka yi. Ko ɗan suwaga ne kai ko ma ɗan portrait ne, whatever you are, ya kamata kai wannan fasting din, domin wannan shine lokacin. Aitar da mutumin da za a ce kana da data ba za ka yi posting ko so daya ko so biyu ba a rana akan ka nuna kishinka da jin zafin abin da aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wanda muke so sama da shi, ba wanda ya fi shi a duniya. Dan haka shi kuma mu jira kaskantarsa, domin dama kamar yadda wani mawaki yake faɗa cewa duk wanda ya yi adawa ya yi fasadi ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai gushe ba a cikin wulakanci, sai ya wulakanta sai ya kaskanta. Allah ubangiji mun kawo ƙara zuwa gare ka gun wannan mutum. Allah in ƙarfi yake ji da shi, Allah ka zare ƙarfin. Idan mulki ne, Allah ka kwace mulkin. Duk abin da ke ji da shi, Allah ubangiji ka tozarta shi, ka wulakanta shi. Da haka ƴan uwa musulmai, wannan sako na bidiyo ba ajiye shi za ku yi ku kwalliya da shi a cikin wayar ku ba, ku yada shi, ku tura shi, ya zama na koda yaushe kafofin yada labarai ba ku da wani labarin da ya wuce wannan. Assalamu alaikum.